yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah bane ba kama yarin Usmanu na gogo. A yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah bane ba kama yarin Usmanu na gogo. A yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah bane ba kama yarin Usmanu na gogo. Ranar na ce gidan na tsoro ne nake ba ni shiga in ba dole ba. Ya ce na ba ka sule dari amma ciki za mu ce da kai. Na ce mashi a ke sule dari ne ka yi ciki ne ba za ni wuce ba. Dan ne da yari ya yi mani tunzuri garama kura daji ta tari ni in na haye sama mura bukina. Dan ne da yari ya yi mani tunzuri garama kura daji ta tari ni in na haye sama mura bukina. Wanda doka ga yari ya sa gaba ko fitsari za ya yi sai da saninai. Yanzu don shake ya birni sun faɗi suka ce ba tsoron Allah suke ba amma tsoron yari suke. Saboda Allah na yi masa lamuni sai kiyama sai rana haɗu yari ba ya bari sai can gaba. Saboda Allah na yi masa lamuni sai kiyama sai rana haɗu yari ba ya bari ba za a daɗi ba. Wanda don ya gane ni a ƙurmiyar ba tsarin na ne ya zan tahi. Ko shekara jiya na yin da ƙurmiyar to amma ba aikin gwamna mu kai ba. Ko shekara jiya na yin da ƙurmiyar to amma ba aikin gwamna mu kai ba. Na sana ki bai raina wa yari ba, na rabi mutanen arziki. Na sana ki bai raina wa yari ba, mai daraja yari shehu na gogo. Na sana ki bai raina wa yari ba, mai daraja yari shehu na gogo. Nazara ki bai raina yari ba. Sharif Karram uban Montare uban Ali, dan magaje Rufa'i uban Ali birni. Sharif Karram uban Montare uban Ali, dan magaje Rufa'i uban tafiya ne kai. Taimaka uban Montare Sharif Karram wanda baya kazawa dan gamaroka. Amma kuma na gode maka odita kan ce ɗakin dukiya. Kai jama'a mu biya mu ga odita kan ce ɗakin dukiya.